danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Menene burin fitowa da wannan lamba ko wannan allurar da ake so a tilasta kowane ɗan ƙasa sai ya je ya yi ta? Me yasa ba a yi tunanin a ba da zaɓi ga mai so ba ko wanda ba a so? Ita wannan lamba fa da za a yi ba lamba ba ce kawai, akwai wani ɗan chip ɗin nan a cikin allurar yake, wanda in an maka kamar da bindiga za a yi ta. Idan an yi za a jefa wa mutum wannan chip ɗin, duk inda mutum yake a duniya da abin da yake yi da me yake cewa shikenan ya an riga an naɗe shi. Bill Gates ya ba da cin hanci a wata tafiya da shi shugaban majalisa ya yi a ƙasar Austria, ya ba da cin hanci na dala miliyan 10 domin a raba ma 'yan majalisa. Mun ji kamar ƙasar Amurka an yi zargin cewa su sun ki aminta da ma irin wannan tsari na shi wannan allura. To amma sai ka tambayi kanka, akwai zarge-zarge na cewa shi kansa shugaban majalisar nan, ai da wuya kaga an ce shugaban majalisa ya kai kuduri gaban majalisa, yana dadewa. To ana zargin cewa shi kansa yana da wato passport na wata ƙasa ba ma ta Najeriya ba. Babu yanda za a iya karɓi wata ƙasa wani passport na wata ƙasa da haƙoransa 30 ya isa a ce bai karɓi wannan mukami na kakakin majalisar Najeriya ba. Ka taɓa jin a tarihin Najeriya inda aka tilasta ma ɗan ƙasa sai ya sha magani? A ce sai an kamo ka da 'ya'yanka ko kun so a yi muku allura? Wato har ana batun ma tabbatar da shi, da an tabbatar da shi Faruku, wato kana zaune farin wata za a zo a kama ka a yi ma allura ko kaki ko kaso. Amma ga alama kwalliya bata biya kuɗin sabulu duk da wannan kuɗaɗen ake kashewa ko? Gaskiya kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Na yi mamaki kwarai masu